Sam, wannan babana ne, wannan kuma yayana ne Janguɗa wanda yake a birni. Baba, wannan shine wanda nake faɗa maka, sunan shi Samuel. Kandala, yanzu ke da hankalinki da tunaninki, ki rasa wanda zaki kawo mana ki ce shi zaki aura sai wannan? To ko bayan raina kika aure shi ban yafe ba. Duk samaran da suke garin nan ba su miki ba sai wannan? Wannan arnan nan? Baba, wallahi ba arne bane, musulmi ne. Sunan shi ma na gaskiya Abdul Fatah. Kai saurayi, kai musulmi ne? Baba, ai mu cikakken musulmi ne. A hakan? Na ce a hakan? Wallahi baba musulmi ne amma Yoruba ne. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullahi. Muna sallah, muna azumi, muna komai na addini. Mu musulmi ne gaba da baya baba. Na gani. To kai yanzu ka kimtsa da gaske auren za ka yi? Na'am baba. Baba ya ce ka shirya da gaske aure za ka yi? Sosai da gaske baba, auren si za ta yi. Da gaske wallahi tana son si baba sosai. An ce mana kana shan giya. Lai baba bai taba son giya ba, ko dandana shi bai taba yi ba. Kai Janguɗa kace yana shan giya. Baba haka na ji nima, amma na jiyo gaskiyar maganar. An ce shi baya shan giya kuma baya shasha. An ce mutumin kirki ne, 'yan garinsu ne dai suke shan giya. Kai saurayi, a wani gari kake? Dan Enugu ne ni baba. Can ƙasa Inyamurai. Baba. To mu anan muna da al'ada. Duk wanda zai auri 'yarmu sai an masa bulala 70. Na'am baba. Baba yana nufin sai an maka bulala 70 kafin a baka auren kandala. Wa, ni za a ba bulala 70 dan iska ne ni? Ba masoyi ni ce fa. Kuma saboda ina son si sai in tsaya min bulala 70 saboda kawai zan aure ka? Bulala 70 soja ne ni ko dan sanda ne ni? Masoyi, ko dan soyayyar da kake min ka tsaya a maka bulalan nan, ko baka so na ne? Muna son kuma na, amma ita ma tana son kansi mana. Bulala 70 fa. Daga wannan fa kenan za ka iya ɗauka ta mu tafi koma ina kake so. Haka al'adar mu take. Na zama taka har abada. Kin san fa ina son ki sosai, amma ina tsoron bulala. To amma an sai Fulani suna ba da shanu 50. In na aure ki za su bani? Shine abin da nake faɗa maka, mu gama da wannan tukunna. Baba sai ba mu shanu 50 ko? Ka kwantar da hankalinka, a gama maka bulalar tukunna. Sai kenan babu matsala, mun yarda. Za a maka bulala yanzu. Idan an tsala maka sai ka ce gaskiya ina son ki. Na'am baba. Baba yana nufin idan na dake ka sai ka ce gaskiya ina son ki. Gaskiya ina son ki. Gaskiya ina son ki. Gaskiya ina son ki. Zan fara fa, idan ka sosa ta zube. Gaskiya ina son ki. Gaskiya ina son ki. Gaskiya ina son ki. Gaskiya son ki. Gaskiya son ki. Son ki. Son ki. Son ki.